A wannan bidiyo zan nuna mana wani sirri da ake amfani da shi ana samun kuɗi a Telegram bot sosai. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga wani sirri ake amfani da shi ana samun kuɗi a Telegram bot. Amma kafin mu ci katse da bidiyon, idan kasance farkon zan kawo channel ka tabbata ka danna alamar subscribe, sannan kuma kai like wannan bidiyo, sannan kuma kai ma ƴan uwa share domin su ga wannan bidiyo su amfana. Da farko kamar da gani a nan gurin za mu yi amfani da wannan Telegram bot da na kawo mana a kwanakin baya domin mutane da yawa sun yi making na kuɗi a ciki. Idan kuka duba a nan gurin za ku ga gashi nan mun yi receiving na $1 sau 3. So abin da nake so ku gane a nan gurin shine idan ka click na wannan link din, misali shine idan ka click na wannan link din kamar haka, bot din ya bude zai baka dama ka dan yi spin a domin kai winning na $1. A nan gurin zai baka dama ka dinga spin, sannan kuma akwai daily check da ake ana claiming na wannan game din. Za ka dinga claiming nasa, idan kana claiming nasa za su ke kara maka da wani spin. So spin ake yi, abin da ake yi shine a nan gurin, misali a nan gurin idan sun baka na $1 nan, kun ga yanzu na 0.99 ne ko. So suka ce idan muka yi $1 za mu yi withdraw. So idan ka cire na $1, na san mutane da yawa sun cire na $1 amma na $5 ya gagara cewa. Dabarar da ake shine idan ka cire na $1 nan za ka sake yin wani account din ne, ka sake inviting na mutane. So inviting na mutane din baya wuce gayyato mutane 4, 5, 6, 7. Tunda abin spin ake yi, abin kuma loki ne, baya buƙatar ka gayyato mutane da yawa a domin kai win na $1 ɗin nan. Dabarar da ake yi shine duk account da ka cire $1 nan sai ka canza wani account, ka sake kwafan link ɗinka kai inviting na mutane. Haka ake shine zaka da ke receiving na $1 ɗin idan kai account 10 ka kana da $10 kenan. In dai kai amfani da wannan strategy ɗin za ka yi making na kuɗi ta hanyar amfani da wannan Telegram bot ɗin. Haka ake bi. Idan ka ce za ka yi amfani da na $5 ɗin nan, so gaskiya za ka jima kafin kai winning. Ba wai ba a winning bane, amma za ka jima. Shi wannan $1 suna bada free spin kusan guda 10 a kyauta, sannan kuma za su baka damar ka inviting mutane 3 ma 4, tunda abin da spin ne, ya danganta da yanayin winning naka kawai. Inda nan za ka cire $1 ka kuma ka sake wani account din ka cire $1. So haka ake bi ana samun kuɗi a wannan Telegram bot din. Na san da cewa mutane da sun cire wannan $1 din, amma kuma $5 din sun yi har yanzu sun kasa win akan $5 din. Idan baka fahimci abin yadda yake ba, idan ka danna akan link din, dole sai kana Telegram. Idan baka fahimci abin yadda yake sosai ba, ga bidiyo nan wanda zai gaida ɗinka idan ya kawo kan wannan post din, link din register ku samu na Telegram ne, ka join na WhatsApp namu ba, kai join domin kake samun update a can. So kana danna akan link din, kana watching na wannan bidiyo zai nuna maka yadda abin yake step by step din da yana ƙara mana ƙarin bayani ne akan wannan hanyar da ake bi ana samun $1 din nan. So kana cin $1 din nan ka sake wani account din ne, domin hakan ya fi sauƙi akan kai amfani da $5 ɗin da suka baka. Kana cire $1 ka sake wani account ka sake inviting na mutane. So in ka bi wannan process ɗin za ka yi making na kuɗi sosai. Muna godiya da kasance da kai da Make Money Online. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.